Wani labari ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Rufa'i ya gargaɗi zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kar a yi amfani da ƙarfin soje gurin karɓo mulki a hannun sojojin ƙasar Nijar. Sannan ya ƙara da cewa shi baya goyon bayan wannan yaƙi da Tinubu yake nema ya sa ƙasar Najeriya a ciki. Idan wannan shine farkon shigowarku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Rufa'i ya gargaɗi kunnen zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kar ya kuskure ya jefa ƙasar Najeriya a cikin wannan rikici, don kar ya sake amfani da ƙarfin soje gurin karɓo mulki a hannun sojojin ƙasar Nijar, inda yake daɗa gargaɗinsa da cewa shi ya bayyana dai cewa baya goyon bayan wannan kwato mulkin da ake so a je a yi a ƙasar ta Nijar, wanda yake bayyana cewa kamata ya yi a ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya zo ya ji da matsalolin da suke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Ya ƙara da cewa kamar yadda yanzu farashin mai yadda ya hauhawa da yadda mutane suke ta tsoma kansu a cikin halin ha'ula'i, inda yake bayyana cewa ya kamata dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya tsaya dai yayi karatun ta nutsu akan cewa kar dai a farwa ƙasar ta Nijar da wannan yaƙi. Ko da a ce cewa sun fita daga cikin wannan hukumar ta ECOWAS wacce take jagorantar kan ƙasashen Afirka, ya bayyana cewa su kyale su tunda sun bayyana cewa nan da wasu shekaru guda 3 za su sauka su mayar da mulkin a hannun farar hula. Amma duk da haka kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi biris da wannan lamari, inda yake bayyana cewa dan a yanzu dai sojojin ECOWAS sun tsayar da ranar da za su farmaki ƙasar ta Nijar. A yanzu dai an tura ɗan saƙo na ƙarshe wanda suke bayyana cewa wanda suka tura wannan ɗan saƙo na ƙarshe cewa in dai har cewa da suka tura shi bai samu nasarar cewa an samu an tattauna domin mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba, sun bayyana cewa to za su farmaki ƙasar ta Nijar. Amma kuma a gefe guda mutane suke cewa ya kamata dai su ma shugabannin ƙasar Nijar ɗin waɗanda suka yi wannan juyin mulki, ya kamata dai a ce dai su duba a tsaya a zo a sulhun ta wannan lamari, inda suke bayyana cewa ya kamata dai a zo a yi babban sulhu a tsakani ba a yi ta tura mutum ɗaya ba a matsayin wai ɗan saƙo. To amma dai har yanzu dai Abdulsalam yana can a can jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda suke tattaunawa domin yadda za a shawo wa kan wannan lamari. Ita dai hukumar ECOWAS ta dage cewa sai an mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Su kuma sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun bayyana cewa ba za su mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba, tunda ba ita ce take musu mulki ba, kuma ba su san daɗin da suke sha ba, kuma ba su san wahalar da suke sha ba a lokacin Muhammadu Bazoum ɗin. Inda ake tambaye su da wannan abu Muhammadu Bazoum ya musu har suka tsige shi daga kan karagarsa ta mulki, inda suke bayyana cewa abubuwan da ya da yawa, wanda suke bayyana cewa akwai taɓarɓarewar rashin tsaro a ƙasar. Amma har yanzu kuma an aikawa shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da wannan matsaloli, shi ma ya san su, amma ya biris da wannan lamari. To Allah shi kyauta. Wanda a gefe guda kuma 'yan ƙasa gida Najeriya suke bayyana cewa wasu daga cikinsu suke yin dama ma ƙasar Najeriya aka yi wa wannan juyin mulki. To Allah dai ya kiyaye, mu ba ma fatan a yi wannan juyin mulki.